take magana ga kafafen watsa labaran ƙasar Rusiya. Mai magana da yawon gwamnati Fatime Muhajirani ta ce kiyasin fari ya nuna cewa ƙasar ta yi asarar da ta kai dalar Amurka biliyan 270 kuma alƙalman za su iya sauyawa. Ta kuma ƙara da cewa jami'ai a Iran na ci gaba da yin kiyasin wanda ta ce sun hada da duba gine-ginen da aka lalata da kuma kuɗin shigar da ƙasar ta rasa sakamakon rufe masana'antu. Biyan diya na ɗaya daga cikin buƙatun da ke ƙunshe a cikin daftarin yarjejeniya da Amurka a ƙarshen mako. A wani labarin kuwa mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance ya zargi gwamnatin Iran da abin da ya kira ta'addanci na tattalin arziki saboda rufe mashigar Hormuz ta hana jiragen ruwa bi. Ya ce shugaba Trump ya nuna kamar yadda ya ce shi ma ƙwallo ne a kan wannan harka. A jiya Litinin Amurka ta fara aiwatar da abin da ta kira datse jiragen ruwa ta hana su amfani da tashoshin ruwa na Iran. Ya kuma zargi Iran da tilasta ta a lokacin tattaunawar ta ƙarshen mako wato tsilla-tsilla kenan a lokacin tattaunawar ta ƙarshen mako. Inda ya ce yana sa ran Iran ta bude mashigar gaba ɗaya ita kuma a saka mata da dakatar da buɗe wuta. Hakan dai ya biyo bayan gaza cimma matsaya a tattaunawar zaman lafiya ta Iran da Amurka a Pakistan. Amma kuma duk da haka mataimakin shugaban na Amurka ya shaidawa kafar yada labarai ta Amurka Fox News cewa an samu ci gaba sosai a tattaunawar. Ana sa ran jakadan Isra'ila da na Labanan a Amurka su shiga tattaunawa ta gaba da gaba a Washington a nan gaba. Wannan dai shine karon farko a cikin gomman shekaru inda jami'ai daga kasashen biyu waɗanda ba su da alaƙa da diflomasiyya za su yi hakan. Hukumomin Labanan farko na son su ga an dakatar da buɗe wuta a yakin da Isra'ila ke yi da ƙungiyar Hezbollah wadda Iran ke marawa baya. To amma kuma Isra'ila ta ce ba wannan magana. Dole ne sai Hezbollah ta zubar da makamanta. Shi kuma sakataren harkokin waje na Amurka Marco Rubio zai halarci tattaunawar yayin da Hezbollah ɗin inda ta kafe lalle cewa Lebanon ta fice daga wannan sha'ani. A jiya Litinin dai shugaban kungiyar Na'im Qasim ya ƙara jaddada matsayar kungiyar ta kawar da yiwuwar tattaunawar ta kai tsaye da Isra'ila. Labaran Diflomasiyya kuke sauraro daga nan garanti rediyo hasken al'umma mai yada shirye-shiryen ta kan mita 94.7 a kan zango na FM. Sadallah barkanmu da dawowa yanzu kuwa labaran za su dora. Ma'aikatar wajen China ta yi alawadai da toshe tashoshin ruwan kasar Iran Amurka inda ta bayyana al'amarin da mai hatsari kuma rashin sanin ya kamata. A ranar Litinin ne dai jiragen yakin ruwan Amurka suka toshe tashoshin bayan da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran ta ci tura a Pakistan. Ma'aikatar harkokin wajen ta China ta bakin kakakinta Gojiya Kun ta gargaɗin cewa rufe tashoshin ruwan zai ƙara ta'azzara rikicin ne sannan ya yi zagon ƙasa ga tsagaita wutar da aka yi. Jiyakun ya kuma ce rahotannin da ke nuna cewa China na shirin kai wa Iran sabbin garkuwar sararin samaniya zuwa Iran. A nan kuwa rahotanni daga Somaliya na cewa dakarun gwamnati sun kashe mayakan Al-Shabaab 27 ciki har da manyan kwamandojinsu a wani samame da suka kai a kudancin ƙasar. Rahoton ya ce an gudanar da samaman ne a jihar Jubaland kuma ya samu goyon bayan hare-haren jirage marasa matuƙi daga ƙawayen ƙasa da ƙasa. A baya dai sojojin Amurka sun kai irin waɗannan hare-hare ta sama domin taimakawa Somaliya a yakin da take yi da Al-Shabaab. Al-Shabaab dai ta shafe sama da shekaru 20 tana mayar da ƙayar baya da nufin kifar da gwamnati da kuma ƙaƙaba tsauraran dokokin addini.